turka shi. Wani abu yana shirin faruwa a tsakanin ƙasashe guda biyu maƙotan juna, wato ƙasar Najeriya da jamhuriyar ƙasar Nijar, wadda ta gabatar da juyin mulki a kwanakin baya. Ƙasar Nijar ɗin ta bayyana cewa za ta datse dam ɗin ruwa da yake tsakanin ƙasar ta Najeriya da ƙasar Nijar, wanda ruwan ya kasance yana kawo wa ƙasar Najeriya ruwan sha da kuma saurarrakin wasu abubuwa na rayuwa da shigo da kayayyaki ta wannan ruwa. Amma kuma a yanzu shugaban na ƙasar ta Nijar ya bayyana cewa zai datse wannan dam ɗin ruwa na ƙasar ta Nijar wanda yake tsakaninsa da shi da ƙasar ta Najeriya. Kai ne saurare, idan ya kasance shi ne farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda suke a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya bayyana cewa zai datse babban dam ɗin ruwa da yake tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Nijar. A wani furuci da ya yi a kwana-kwanan nan, wanda shugaban na ƙasar ta Nijar yake bayyana cewa akwai dalilansa datse wannan babban dam ɗin ruwa tsakanin ƙasashen guda biyu na ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, wanda yake bayyana cewa su ma za su yi amfani da wannan dam ɗin ruwa. A yanzu dai shugaban na ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tiyani ya bayyana cewa tabbas za su yi aiki da wannan ruwa a ƙasar ta Nijar, wanda zai kawo wa ƙasar ta Nijar ci gaba a faɗin ƙasar ta Nijar. Wanda wasu kuma a gefe guda suke bayyana dalilin da ya sa shugaban ƙasar Nijar zai ke wannan babban dam ɗin ruwa tsakanin ƙasar ta Najeriya da ƙasar Nijar. A bayan juyin mulkin dai da sojojin suka yi, ya kasance shugaban na ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu sai da ta kai cewa ya fara yunƙurin yaƙar ƙasar ta Nijar idan ba su mayar da mulki a hannun shugaban ƙasar ba. Kowa dai ya san wannan batu a kwanaki baya da ƙasar ta Nijar ta gabatar da juyin mulki a lokacin. To amma kuma yanzu abin mamaki yana bayyana cewa ta yaya za a yi makwabtan juna kamar ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya wani a gifta a tsakaninsu har ta kai cewa ana shirin datse wannan babban ɗin. Ana tunanin dai tabbas akwai wata ƙasa da take ziga ƙasar Nijar bayan irin wa'annan abubuwa da suke faruwa. To Allah shi kyauta, ci gaba da kasancewa da wannan sha mai albarka domin kawo ma shirye-shirye a duk inda suke a faɗin duniya ma baki ɗaya. Kar dai ka manta, idan ya kasance farkon shigowarka cikin tashar na farko, sai ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa.